fassara. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Jamila, shin waye Satiya? To wai ka makance ne ko me? Ni ne Satiya. Bayani nake maka akan Satiya. Ni ma bayani nake maka akan Satiya. Ni ne yayin. Me yasa kuke yi min sambale bane? To gidan waye mutum? Gidana ne mana, house ina ne. Naga gidan yayi wata 10 ne ba kowa a ciki. Shine kawai na antaya. Na rantse. To kai da kuke zaune a wannan gidan? Kai idan har ka san mana tare da mashi a gidan. Ni ma za su kunda me ni. Waye koyi labai? Ni kadai nake zaune a gidan. Ni dai tilo ba tare da kowa ba. To ga mun me ya faɗa a can? Da abin da na faɗa a nan, shi ma shi ya faɗa a can. Kai! Shiru! Ina ba da satan amsa hamagon baya ganewa. Na ɗauka ni ne kadai hamago a bai zaka shi muna da yawa. Kai gabi ne hankali ba domin ni shika nake mai armashi. Shiga ko ina shiga ne, amma kai har da wani bashi armashi. To ai ni shika ta da lantarki nake lantarki mutane. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.